To masu sauraro ta ku cikin ta da muku da wani littafi mai suna a ci daɗi. Wannan labari ne da ya faru tsakanina da Hajiya Sadiya. Bayan ta saurari labari na ni da kanwata a tashar mu ta MSAP TV. Sanyin safiya na tashi cikin matsanancin sha'awa ga tsananin bacin ran da na kwana da shi sakamakon kwafshin da Jamila ta yi min jiya. Na yi matukar cin burin yi mata cin man daɗe ba mu haɗu ba don har maganin karfin maza na sha ko biyan kuɗin maganin ma ban yi ba. Don wulakanta ta ce min babanta ya dawo kamar shi ma ban sha haɗuwa da shi a hotel ya je tun yaran mutane ba. A wannan tunanin na jawo wayata da niyyar shiga MSAP TV ina neman wani labarin batsa ko na samu na rage karfin sha'awa. Tsaki na jadin daga wani dogon sako ya shigo WhatsApp ɗina sakamakon sabon da ni da irin waɗannan sakonnin saboda da yawan su irin yan wa'azin nan ne masu shiga harkar mutane ko da kai baka shiga tasu ba. Wannan tunanin bai hana na buɗe wannan sakon ba. Mamaki ya kama ni sakamakon abin da na gani message ɗin ya kunsa. Sunana Sadiya, na saurari labarin ka a tashar ku ta MSAP TV na wani labarin mai suna ni da kanwata kuma ya burge ni sosai musamman macin da kama Hafsa a tsakar gida lokacin da babu kowa an tafi sallar hasham har ta dinga neman dauki ko za mu iya zama abokai kamar yadda masu bibiya na musamman mata WhatsApp suka sani matukar ka gayyace ni to zan zo amsa kiran ka daga ga amma bacin lokaci bana an samu ta muka ci gaba da hira bayan na mata godiya haka muka ci gaba da hira da Hajiya Sadiya cikin hirar ne na fahimci sosai da irin abubuwan da ta fi so musamman ma sex zafi dan har ta faɗa min a rayuwarta tana son sex da wanda ya san sirrin jiyar da mace daɗi kuma wanda zai rike sirrinta ba tare da wani ya sani ba. Mun yi musayar hotuna sosai da ita har da na batsa a farko mun yi zamu haɗu a gidanta sai kuma na kamar ban shirya a ce ubana ba a yi min dukan zuwa gidan wani cin gindi hakan ya sa muka shirya haɗuwa a wani hotel nesa da gidanta. Ranar da ta samu fita na kasa jira lokaci idan kuwa na san ta haɗu tun a hoto kuma ta san sirrin cin gindi don wasu lokutan ta kan turo min sound ɗin da mijinta ke yi idan suna sex. Bayan jira na tsawon kwanaki 10 ina jiran finally Hajjaji ta samu fita muka shirya wurin haduwa ne. Ina tsananin zumuɗi ban bari lokaci yayi ba na riga ta isa hotel in na mata test din ɗaki ina jiran gimbiya kwakwasa kofar na ji an yi tare da budewa hakan yasa na daga kai dan ganin kowa ya tabbas kam ina cikin zumuɗi dan na manta a buɗe na bar kofar kyakkyawan mata na gani wacce idan ka ganta ba za ka taba cewa ta kai shekara 35 ba. Tana sanye da irin bakar jallabiya nan da mata ke kira after dress baka ce amma bakin irin mai haɗe da kyau dinnan kana iya gani yadda nonuwanta ke kokarin tura jallabiya sakamakon ya fi komai tudu a jikinta. Tana sanye da wani bakin gilashi da bakar jaka a hannunta ta mai da kofar ta rufe tare da ajiye jakarta da gilashin da kan kujerar da ke dab da kofar ta fara kokarin cire jallabiya wai zafi. Mai sauraro zan so a ce akwai yadda zan yi dora maka hoton yadda ta fito a zuciyarka ka gani abin da nake son bayyanawa. Wata riga ce fara mai ratsin baki da matukar masu ta idan ka gani ba za ka yarda za ta iya tafiya ba don dai roba ce irin yar kantin nan iyahuwa kana kallon ta inda har kana da lafiya inda za ka fara kallo kirjinta don nonuwanta kamar a waje suke dan kan ne kawai baka gani wanda da ta sa legis ni din nan ne duwawun nan kamar an dora mata su malam wallahi idan ka ga Hajiya kana iya kasa bacci idan baka samu cinta ta haɗu kawai malam a wannan halin da nake ciki ta zauna kan gadon muka gaisa muna dan magana saboda maganar mu ta farko kenan dan ko a waya ba mu taɓa magana ba kawai rashin sabo wanda ya ɗauke ni kamar mintuna 10 zuwa 15 kafin komai ya daidaita muna magana na matsa kusa da ita dan naga kamar ba ta saki jiki ba na dan kama kogunta na matsa da ita a jikinta ta dan zabura dan ba ta yi tsammani ba dan haka yasa numfashin ta ya canja ta dan kwanto a jikina na fara shafa cinyoyinta da saman wannan ta na daga rigar ta zuwa cibiyar ta murya tana rawa take faɗa ta daɗe tana neman wanda za su rika having sex amma bata samu ba. Bata tsaya jira na ba game da na janyo ta na ɗaura bakina akan wuyanta ta fara gantsarewa numfashinta na ƙara yawo a cikin jikinta da bakina har wurin saman nonuwanta ta sama rigarta hannuna kuma ina wasa da jigidar da ke ɗaura a kugunta. Haka na janyo ta na zauna da ita kan cinyata yanzu kam na tabbatar ta wace fuskarta ta yi min kyau sosai hakan yasa na haɗa bakina da nata na fara kisan ɗinta ina dandannan labbanta masu taushi da daɗi ta maido min da martani muka fara kis kamar za mu cinye bakin juna har ta dan cije na alibina na ƙasa ta kankame ni tare da sarƙafo kafafunta ta koguna akan gado tana shafa bayana manyan nonuwan ta basu da nisa da ni cikin karamin lokaci na fara wasa da su kan nonuwan sun tashi sosai ina jin ta cikin rigar da buradin dan jin su kaɗan ta saman rigar ta yi dan nishi wanda ya ƙara tayar min da hankali da ji kamar na fita wata duniyar da ba irin ta mai karatu ba. Na dawo na yi kisin ɗinta a labbanta na yi kisin kumatunta har kunnanta saboda tsananin zaucewar da na fara jan bakinta duk ya mamaye bakina
da fuskarta duk zaman da ta yi duwawanta na jin yadda gindina ke zullu ta cikin wando na hankalin mu ka tashi mun fita hayyacin mu diji nake na kusa in fara iyo a cikin ruwan gindinta amma kuma na fi so ta ji daɗi sosai don haka na bari sai na gama romance ɗinta sosai na kwantar da ita na ci gaba da shafa da ina hannu ta cikin rigarta cikin buraɗinta ina cin manyan nonuwanta masu taushi na saka hannuna cikin fan ɗinta ina shafa mara ta na yi kasa da hannun na wurin gindinta na ji wurin ya caɓe da ruwa sosai na ɗan yi masa wasa da belinta kaɗan na tura ya tsana cikin gindinta da duka ba na nufa ta yi wani irin nishi ta juya ta baya ta haye ni ta fara kokarin cire min rigata na bar mata har da wando na da ke jikina ta ci gaba da tsotsana tana shafa ni ji nake kamar zan su ta ga hannunta ta fara wasa da gindina tana kisan ɗinsa saman jikina ta ci gaba da wasa da gindina daga ƙarshe ta dawo ta tura baki verse shocking over ban taba sanin akwai bakin da ya fi wani gindin daɗi ba sai a ranar na shiga wani halin da ban taba shiga ban shirya kawo ruwa wajen gindin ba hakan ya sa na zare gindina na cire mata wannan da ke jikin da tare da bakin pants ɗin wanda shi ma ajiya a jike yake da ɗan ja mata rai na dan saka kan gindina cikin nata da naga ta canja dan nishi sai na zare ta kokarin ta mai da kanta na hana ta na cire rigar da ke jikinta buraɗinta ya bayyana masu bala'in burgewa da buraɗinta gagara rufe su hakan ya sa na cire ta ita ma kyawawan nonuwan waɗanda na tabbatar ko malamin garinku ya gani sai ya lalaba kai ka ce an yi su ne dama don in gani ina shiga yanayin da nake ciki haka na tura nonuwan a baki na ci gaba da tsotsin su yayin da gindina ke kofar nata ta gaji da kokarin shigar da shi cikin nata hajiya sadiya ta ci gaba da ihu tana shafo ni ta da shi ido alamun ta gama ɗaukakuwa yanayin ba za ta na tura mata gindina cikin nata ba tare da ta yi tsammani ba yadda ta yi tabbatar min da ba ta yi zato ba gindina ya mutukar matsi ni gam kai ka ce wata budurwa ta ko irin bata haifi yara uku ba haka na dan bari ta fara sabawa da gindin nawa dan na kamar ta dan mata girma sannan na ci gaba da mata gwatsu a hankali kafin daga baya na fara yi da sauri da gani har ita mun ƙara shiga wata duniya sai magana muke da wasu yaruka da ba za mu iya tuna me muke farfada ma juna ba ƙara jigidar tana ƙara ɗaga mu hankali ina jin kamar zan sume dan daɗi ina gwatsu tare da shan nuna da kisin ɗinta haka muka kasance cikin wannan yanayi sama da minti 20 sannan fa na ji abin ya tau na yi kokarin zare gindina ta matse na alamar ina zuba mata nan ban san lokacin da na juye mata ita ma na ji gindinta ya matse ni sai na ji ta yi wani irin ƙara ta kawo na haka muka tsaya na dan wani lokaci sannan na daga ta muka kwanta muka rungume juna muna ta numfashin jin daɗi bayan lokaci kaɗan ta ji gindinta ya ƙara tashi nan ta tashi ta zauna ni ma na tashi ta hau kan cinyata ta saita gindinta sannan ta zauna wani ɗumi ya mamaye ni tare da watsa sabuwar sha'awa kamar ba yanzu daga macinta ba ta fara muskuta duwawanta tare da to masu sauraro za mu dakata a nan kudai ka kumanta ku nemi mu a YouTube channel umu mai suna MSAP TV ku yi subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun kayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora.